malam yake cewa yushtaradu fihi tahdiduhu bi muddatin muayyana. Malam yake cewa an sharɗanta shi wannan aure din a ƙayyade shi, a sa mishi haddi, kuma haddi din ya zama ayyananne, a ce an ɗaura shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ba zai a ɗaura shi sake babu ƙaidi ba, babu haddi, bai da lokaci ba. wali ajli zalika summiya bil munqati. Malai yake cewa kasantuwar wannan haddi da ake sa mishi da ƙaidi da ake ce mishi zuwa wani lokaci din nan, shi yasa ake ce mishi zuwajul munqati, wato aure wanda yake mai yankewa, mai karewa. Na'am, matsala ta gaba malam yake cewa yace tashkulu sihhatul aqd al munqati idha kanat muddatuhu tawilatun la yatahammalu al baqa'i az-zawjayn ila nihayatiha ka 99 sana mathalan. Malam yake cewa ana iskali, wato akwai ihtiyadi anan akan mi wajen ingancin aure wanda yake munqati, aure na wanda yake aure na mut'a. Malam yake cewa idan kana muddatu tawila, idan ya zama cewa wato mudda din, lokaci din da aka dauka na wannan aure din, la yatahammulu baqa'u zawjayn ila nihayatiha, to wannan lokaci din da aka daura aure din ba zai iya karban waɗannan da suka daura aure din ba, wato ba zai yi su iya riskan wannan lokaci ba, ba za su iya riskan su kai wannan lokaci din. Misali shine yake cewa kan 99 sana, kamar a daura auren, misali shekarun su 50 ne, sai su daura aure na muwaqqat din nan ko munqati, su daura auren mutu'a na shekara 99 misali. To ai abu ne wanda yake a fili na cewa waɗannan masu shekara 50 zai wahala su iya ƙara shekara 90 a duniya. Wannan shine malai yake cewa yushkal, ana iskali, wato ana ihtiyadi, bisa ihtiyadi wannan kar a daura aure da lokaci wanda lokacin kai ba za ka iya da kai da ita ku riski wannan lokacin ba. Alal ahwat, wannan iskalin ihtiyadi ake so a yi a wajen, wato kar a yi shi. shine malai yake cewa kaza yushkal aqd as-saghir alladhi lam yablugh umran yakuna fihi qabilan lil-istimta'. Malai yake cewa haka kuma nan ma akwai iskali, to nan ma ana ihtiyadi akan aure na sagir wanda yake yaro ne, a daura mishi aure wanda shekarunsa bai kai lokacin da zai iya jin daɗi na shi wannan aure din ba. Shekarun ba zai ba shi dama ya samu wannan bukata din da ake zuwa ga wannan aure din ba, zai iya jin daɗi da wannan aure ba saboda mai karancin shekarunsa bai kai ba. To wannan shi ma akwai iskali, saboda zai zama babu fa'ida. Sai malam yake cewa illa, sai istisnai, illa idza lam yakun al-qasd min al-aqd al-istimta'i wa kana lis-sagir maslahatan mu'tad biha fi dhalika walau maliyan aw hidana. Malam yake cewa akwai istisna'i na iskali akan auren sagir wanda yake yaro ne, aure na daura mishi aure na mutu'a, tunda ba zai iya bai kai shekarunsa, bai kai ya iya jin daɗi da wannan aure din ba, bai kai ya iya amfani da shi wajen sababin yinsa ba. Yace sai dai idan ya zama dama an daura auren ne ba da niyyar istimta ba da niyyar wani jin daɗi ba, an daura shi ne da wani niyya na maslaha na shi yaro din, kuma maslahan wacce take mutaddi biha, wanda an riga da an santa kuma an dogara da ita, an saba da ita. Walau maliyan, malai yake cewa ko da maslahan kila ya zama maliya ne, saboda kiyaye mishi dukiyan shi, za ya daura mishi aure da ita mace din, aulul hadaniya, ko kuma reno ne, ana so ta rene shi, kasantuwar a samu wannan halacci din tsakanin shi da ita. To wannan za a iya ɗaura musu aure da ita wannan wadda za ta rene shi da sauransu. Wannan shine matsala ta gaba. Malai yake cewa idza lam yuzkar al-ajl fi sigati al-aqd an-nikahi al-munqati ghaflatan aw nisyanan sahal aqd walakinahu yakunu zuwajan da'imiyan. Malai yake cewa
idan ba a ambaci lokaci ba, ajali wato lokacin da auren zai ƙare ba, a wurin ɗaura aure ba ambaci lokacin ƙarewan wannan aure na munqati ba, aure na mutu'a ba, gaflatan wato an gafala ne aka yi wannan, sai aka ƙi faɗan wannan lokaci da zai ƙare ɗin, kuma wai ana ɗaurawa ne. Au nisyanan mala yake cewa ko kuma a'a mantuwa ne ma ba gafala ba, an manta ne. To malam me yake cewa, me hukuncin wannan? Yake cewa sahal aqdu, wannan aure din ya inganta, walakinnahu sai dai fa me yakunu zuwajan da'imin, sai dai wannan aure din zai zama fa aure ne na da'imi. Wa amma idza lam yuzkar al-mahr fi sigati al-aqd al-munqati fa yabtul al-aqd wa yakunu laghiyan. Malam yake cewa to amma da za a ki ambaton sadaki a wurin siga, wurin daura aure din nan, a ki ambaton sadaki kuma aure na munqati, aure na mutu'a, to malam yake cewa wannan aure din ya ɓaci, wannan akadi din ɗaura auren da aka yi ya rushe, ya ɓaci, kuma aure din ya zama lagiyan, wato ya zama abathan, ya zama abu ne kaman, ya zama kaman wasa, bai da tushe kwata-kwata, saboda rashin ambaton sadaki, wato babu shi. Akasin an manta ba a ambaci lokaci ba, in ba ambaci lokaci ba aure ya tashi daga muwaqqat ya koma aure na da'imi. Amma mahar in ba ambace shi ba